السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية ولهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. पहली आयत जो हमने पढ़ी है सूरह बकरा की है, इसका तर्जुमा है ayoyin da na karanto ɗaya ta zo a cikin suratul baqara aya ta 275, ɗayan kuma a cikin suratul zariya aya ta 20. Aya ta farko wacce ta zo a cikin suratul baqara ga fassarar ta kamar haka: waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu dare da rana a ɓoye da sarari suna da lada ta su gurin ubangijinsu, kuma ba tsoro a kansu, kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Ta cikin suratul zariya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, kuma a cikin dukiyoyinsu akwai rabo ga waɗanda ya roƙa da wanda baya iya roƙa. Yau zan kawo ruwayoyi game da karamci da kyauta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ruwayoyi suna gwada mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita jawo hankulan muminai zuwa ga karamci da kyauta. Haka kuma sai muka ga shi kansa ga yadda ya zartar da wannan umarni a aikace. Kamar yadda na riga na ambata a ayoyin da na karanto da ma ayoyi da dama da ke cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya jawo hankulan muminai zuwa ga kiyayewa da haƙoƙinsa da haƙoƙin halittunsa, haka kuma da buƙatun waɗanda suke da buƙata da kuma kiyayewa da al'amura na addini. Saboda haka a bisa wannan umarni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya jawo hankulan muminai na ƙwarai da su kiyaye, kuma fiye ma da haka sai ya gwada musu misali na kansa yadda ya nuna mana yadda za mu kiyaye da waɗannan umarni na Ubangiji. Domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai siffa ɗaya ko halayya ɗaya yake da ita ba, a'a, kai rayuwarsa baki ɗaya ta yi dace da Alƙur'ani. Wannan shi yasa hadarta Aisha take cewa game da halayyar manzon Allah, kana khuluquhu Qur'an, wato ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai take da Alƙur'ani. Ɗauki dukkan wata siffa tasa, za ka ga cewa manzon Allah shi ya fi kowa tabbatar da ita a aikace, babu wanda kuma za a iya kamo kafarsa a cikinsa kamar manzon Allah. Saboda haka kamar yadda na ambata, yau zan kawo muku game da halayyarsa ta karamci da kyauta. Hazrat Anas ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan yi wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl wal kasal wa arzal al-umr wa azab al-qabr wa fitnat al-mahya wal mamat. कि ऐ अल्लाह मैं बुखल से, सुस्ती से
Wato ya Ubangiji ina neman tsari a gurinka daga mako da lalaci da gigin tsufa da azabar kabari da kuma fitinar rayuwa da ta mutuwa. Haka zalika akwai wannan addu'a da manzon Allah yake inda Hazrat Anas ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan yi wannan addu'a cewa من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وزلع الدين وغلبة الرجال کہ اے اللہ میں تیری پناہ لیتا ہوں. Wato ya Ubangiji ina neman tsari a gurinka daga kunci da bakin ciki, daga gazawa da kasala, daga ruwa da tsoro, kuma daga fada cikin mummunan bashi da kuma kada mazaje su galaba a kaina. Haka zalika game da yadda yake sadaukarwa a bisa tafarkin Ubangiji da taimakawa halittun Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa muminai nasiha. Hadarata Asma ta rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ce mata, kada ki ɗaure jakarki, ki rufe ta, a'a ki buɗe ta, in ba haka ba sai a rufe miki ƙofofin albarka. Wato ma'ana dai shine duk inda kike da dukiya da kadara, kada ki dinka rufewa, ki dinka ciyarwa kina taimakawa mutane. Sannan a wata ruwayar kuma ta zo da cewa wato kada ki dinka ƙidayarwa idan kina badawa, in ba haka ba shi ma Allah sai ya dinka ƙidaya ladan da za a baki. Wato ma'ana idan Allah ya miki albarka to ki gode masa ta hanyar yin kyawawan ayyuka, ba wai kome ku zama ki gode masa ba, a'a ki zama mai kyautata sauran mutane, a sanadiyar haka sai Allah ya dinka ƙara miki. Sannan Abu Hurairah ya rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin kirki yana da kusanci ga Ubangiji da kusanci da aljanna da kuma kusanci ga mutane, sannan yana nisantar wuta. Amma maruwaci yana nisantar Ubangiji, nisantar aljanna, nisantar mutane, kuma kusa da wuta. Sannan jahili mai yawan kyauta, mumini jahili mai kyauta, Allah ya fi ƙaunarsa fiye da maruwaci mai yawan bauta. Wato ma'ana idan mutum ya kasance yana yawan kyauta amma jahili ne, sai dai wancan mai yawan ibada ne kuma mai kyauta, to Allah ya fi son wannan jahilin. Haka kuma akwai ruwa daga bakin Abubakar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mayaudari, maruwaci da mai yawan gori ba za su shiga aljanna ba. Wa'annan halaye ne guda uku, wato maruwaci, maruwaci, mayaudari da kuma mai yawan guri, wa'annan dukansu ba za su shiga aljanna ba, saboda haka sai a kiyaye. Sannan akwai ruwaya kuma inda Hazrat Abu Hurairah ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini mutum ne mai sauƙin kai da yawan kyauta, amma azzalimi shine mayaudari mara kyakkyawan halayya. A sani cewa sauƙin kai ba wai yana nufin rashin kaifin hikima ba kamar yadda mutane suke tunani, a'a muminai ana siffanta su da cewa suna da zurfin hikima da kaifin tunani, sannan kuma hikimarsu kuma tana da faɗi, saboda haka a kodaushe suna taka tsantsan. Wato anan mumini abin da ake nufi baya son jayayya, kuma mutum ne mai karamci da farar zuciya, sannan za ka yi farin cikin kasancewa da shi, sannan yana da mutunci da kima. Wannan ita ce ayoyi ta mumini, kuma kamata ya mu auna kanmu a bisa wa'annan ayoyi. Sannan akwai ruwaya daga bakin Mutarrif wanda ya rawaito daga gurin mahaifinsa inda yake cewa na je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da yake karanta alhakum takathur, wato gasar tara dukiya ta kawar da ku daga tafarkin Ubangiji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam kan ce dukiyata dukiyata, wato mai arziki yake cewa wannan ita ce dukiyata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ya kai dan adam ka sani ce fa dukiyarka ita ce wacce ka ci, ko kuma wacce kai amfani da ita, ko kuma kai sadaka, wato ka miƙa ta ka adana ta a gaba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana cewa wato abin da ake nufi
shine dukiyarka ita ce wacce ka sadaukar, amma mafi inganci ita ce wacce kai sadaka, wato ka kyautata wa halittun Ubangiji, sannan kuma ka sadaukar a bisa tafarkin Ubangiji, domin waccan ita za ka riska a gaba, wacce kuma za a dawo maka da ita ta hanyar ninka maka ita a gidan lahira. Wannan shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce, wato kamar yadda na kawo a cikin ayoyin da suka gabata, cewa irin waɗannan mutane ba za su ji tsoro ba, ba za su yi bakin ciki ba, saboda sadaukarwar da suka yi, da kyautatawar da suka yi, da dukiyar da suka sadaukar ga wasu, za a da musu da ita a gidan lahira. Sannan Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an yarda ne kawai a yi kishi a ɓangare guda biyu. Mutumin da Allah ya albarkantaka da dukiya, sannan sai Allah ya bashi ikon ciyar da ita kamar yadda ya kamata, sai mutumin da Allah ya yi wa hikima, sannan kuma ya yi amfani da ita wajen yin adalci, yake kuma koyawa mutane. Haka zalika kuma Hazrat Abu Umama ya rawaito cewa wata rana yayin da ake nasiha, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce, ya kai ɗan adam, wato idan ka sadaukar fiye da bukatunka shi ya fi alkhairi. Wato wannan dukiya da Allah ya baka, abin da ya kamata kai shine ka fara biyan bukatunka tukunna, sannan duk abin da ya rage sai ka ciyar. Wato rike dukiyarka yana cutarwa, domin ba za ka iya rike abin da zai fi alfana a gare ka ba, wato ma'ana ba za a tambaye ka don ka ciyar da dukiyarka a kanka ba, sannan kuma sai ka kula da waɗanda suke da haƙƙi a kanka. Wato ma'ana anan ana bayyana maka yadda za ka sadaukar da dukiyarka, ka kula da 'ya'yanka da matayenka da duk wanda yake dogaro a kanka, da kuma talakawa. Wato su suka fi cancanta da ka fara sadaukar da dukiyarka a kansu kafin ka bada a waje. Sannan akwai ruwaya kuma inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hannun da ke badawa ya fi hannun karɓa. Hazrat Abdullah bin Mas'ud shi kansa ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wane ne daga cikin ku wanda ya fi son dukiyar da zai gada fiye da tasu? Wato a nan gurin wanda zai ce, wato dukiyar da ya bayyo magadansa ita tafi alkhari fiye da wanda ya ciyar ko kuma ya sadaukarwa kansa. Sai sahabbai suka ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya fi son dukiyar da za a gada daga gare shi fiye da wani, ko da ike ba shakka shi ya tara su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to dukiyar ku fa ita ce wacce kuka riga kuka aika gaba, wacce kuma wato ta magadan ku ita ce wacce kuka bari. Wato ma'ana wadda ka riga ka sadaukar ka taimaka mabukata ita ce dukiya mafi alkhairi, sannan kuma za a saka maka a ƙarshe kamar yadda Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Sannan bari mu dubi misalai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake sadaukarwa yana mai tawakkali ga Ubangiji. Hazrat Abdullah bin Mas'ud Allah ya kare da a gare shi ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa ga Bilal, inda ya ga cewa ya tattara dabino tudu sai ya tambayi Bilal, menene wannan? Hadar Bilal sai ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ina keɓance maka wannan ne da kai da bakinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, shin ba ka jin tsoron wannan tudu na dabino ya ji ya zama makamashin wuta? Sannan sai wa Bilal nasiha ya ce, Bilal, ka ci gaba da sadaukarwa, kada ka ji tsoron talauci, yayin da Ubangijin talikai shi ne mai azurta ka, ba ka buƙatar talauci. Sannan akwai kuma misali na halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wacce Aisha ta rawaito cewa, inda take cewa ta taɓa yanka wata akuya aka rabawa talakawa, sai ta ajiye ɗan abin da za su ci a gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye ta adadin naman da ya rage. Hazrat Aisha ta ce, ai kawai wajen cinyar kafa ne ya rage. A wata ruwayar aka ce cinyar hannun kafan na gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to ai komai ya rage sai dai wannan. Wato ma'ana dai abin da aka raba a matsayin sadaka Allah ya taskace shi, amma wanda su suka ajiye kansu bai rage ba, domin wannan kawai za su yi amfani da shi a wannan gida duniya. Wanda zai amfani mutum a gidan lahira shine wanda ka ciyar a bisa tafarkinsa. Sannan yayin da yake hudu ba, Hazrat Muawiya ya rawaito cewa ya taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni mai rabawa ne, Allah shi ke badawa.
wato a nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ciki yake da siffa ta sadaukarwa, kai siffarsa sadaukarwa da kyauta tun kafin ma annabta ce, kamar yadda muka ga Hazrat Khadija ta shaida lokacin da wahayi na farko ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa gida a cikin yanayi da ke nuna damuwa. A wannan lokaci Hazrat Khadija Allah kare da a gare ta ce bai kamata ka dinka damuwa ba, hakika Allah ba zai taɓa kunyata ka ba, kai kana kulla yan uwantaka, kana ɗaukan nauyin masu rauni, kana aikata nagartar da ba a yi, sannan kana kyautata wa baki, kuma kana taimaka mutanen da suke cikin mawuyacin hali. Sannan akwai ruwaya kuma inda Hazrat Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce siffofi guda biyu ba za ka taɓa samun su ga mumini ba, wato ruwa da mummunar halayya. Wato ma'ana a nan gurin ana cewa mumini ba maruwaci ba ne, haka kuma ba shi da mummunar halayya. Wato wannan ma kuma za ka iya gane halayyar ka kai kanka. Sannan kuma yayin da yake umartar mutane musu nasiha da su bar ruwa kamar yadda Hazrat Jabir bin Abdullah ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci zalunci domin zalunci duhu ne a gidan lahira, sannan ku guji ruwa da kwaɗayi domin haƙiƙa ruwa ita ta halaka waɗanda suka gabace ku, ita ta kai su ga zubar da jini da halatta haramu. Hazrat Abu Huraira Allah ƙare da a gare shi ya rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka baɗa wa ƙura bisa tafarkin Ubangiji ba zai taɓa fuskantar hayaƙin wuta ba, haka zalika kuma kwaɗayi da ruwa ba sa taɓa ratsa zuciyar mumini na ƙwarai, kamar yadda na riga na ambata a ruwayar da ta gabata, wato mai kwaɗayi, mai kishi, maruwaci, waɗannan ba siffofi ba ne ba na mumini. Saboda haka waɗannan ma'auni ne, idan mutum yana son ya zama mumini na kwarai to dole ya guji wa kwaɗayi da kishi, mummunan kishi da kuma ruwa. Hazrat Abu Huraira ya rawaito cewa a kowace rana mala'iku biyu sukan zo idan mutane sun farka da safe. Ɗaya mala'ika sai ya ce, ya Ubangiji ka musanya wa wanda ya ciyar. Ɗayan kuma sai ya ce, ya Ubangiji ka halaka dukiyar maruwaci, wato ma'ana ya Ubangiji ka ba da dukiya ga wanda yake ciyarwa domin ka ninka masa, amma kuma dukiyar maruwaci kuma mai kwaɗayi to shi ka halaka tasa. Wato ko a wannan duniya mun ga dukiyarsa ma babu albarka, domin haka mun ga mutane da yawa da suka bayyana haka, sannan kuma a gidan lahira ma wannan dukiya ba za ta amfane shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka ciyar a bisa tafarkinsa kuma a bisa ƙaunarsa, Allah yana ba su ladan wannan aiki nasu. Sannan Hadaratu Anas bin Malik ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya fi kowa kyau a cikin mutane, kuma shi ya fi kowa karamci a cikin mutane, sannan shi ya fi kowa jarinta a cikin mutane. Haka zalika akwai ruwaya inda Hazrat Anas Allah kare da a gare shi rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ba zan gaya muku wane ne ya fi karanci daga cikin masu karamci ba? Sannan sai ya ce Allah shi ne ya fi kowa karamci da kyauta fiye da duk waɗanda suke karamci da kyauta. Daga cikin ‘ya'yan Adamu kuma ni ne na fi kowa karamci. Ma'ana dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya fi kowa karamci a duniya. Haka zalika Hazrat Ibn Abbas Allah kare da a gare shi ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ya fi kowa karamci da kyawawan ayyuka da kyauta, wato kuma yana ƙara ninka kyautar salo a watan Ramadana. Mala'ika Jibril yakan zo gare shi a kowace shekara a watan Ramadana har ƙarshen watan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta masa Alƙur'ani. A duk sanda mala'ika Jibril ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ƙara kyauta da kyautatawa fiye da iskar da ta ɗauko hadari. Wato, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sadaukar tamkar cewa guguwa ce. Sannan Hadar Muslim Ma'ud ya rawaito inda yi wannan sharhi a hudubarsa yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi kyauta yakan yi matakar kyauta. Sahabbai suna cewa musamman lokacin watan Ramadana
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi kyauta tamkar iska, amma sai dai duk da haka yana kiyayewa, baya almubazzaranci. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya sadaukarwa ba tare da bukata ba. Ba shakka yana da kyauta, kuma Allah subhanahu ta'ala ya umarta da cewa kada mutum ya almubazzaranci, domin Allah ya haramta almubazzaranci. Hatim Tayi ya shahara da kyauta, amma sai dai yakan yi kuskure. Wato Hatim Tayi ya shahara da kyauta, amma dai kuma baya taka tsantsan, baya duba yadda yanayin ta, yakan yi ta ne ba tare da kyakkyawan nutsuwa ba. Wato mun ga cewa kakansa ana danganta shi ga wato a kyauta. Mu sani cewa dukiyar ba tasa bace ba, ta kakansa ce. Wato an ce Hatim Tayi yana da kyauta tun daga yarinta. Mahaifinsa kuma daga baya sai lura da cewa ai yana almubazzaranci ne, saboda haka sai ya tura shi domin kiwon raƙuma. Wata rana ya hangi mutane uku sun taho, waɗanda shahararrun mawaƙa ne kuma matafiya. Lokacin da ya haɗu da su, me zai yi? Sai ya yanka musu raƙuma uku, wai domin ya karrama baƙin. Sai suka ce, mu uku ne kawai, raƙumi ɗaya ma da ya wadatar. Sai ya amsa da cewa a'a, idan na yanka ɗaya, to ai su kuma sauran baƙin biyu sai su dogara da wannan. To kasancewa dukiyar mahaifinsa ce, sai ya raba musu waɗannan raƙuma uku. Wato a haka sai ya zama ya almubazzaranci. Mahaifinsa ya baƙin cikin ganin cewa ana salwantar da dukiyarsa. To amma dukiyar da ke zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tasa ce, sannan kuma yana ciyarwa ne a bisa koyarwar Alƙur'ani. Wato yana duba yanayi da lokaci da mahalli da wanda ya kamata. Saboda haka wannan sharhi ne game da waɗannan ruwayoyi da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shayin sadaukarwa, ma'ana shine yana sadaukarwa a bisa lokaci da bukata, sannan kuma sai ya zama mai tawakkali, ba wai kawai dan mutane uku sun zo ba sai ka yanka musu raƙuma uku, inda daga bisani wannan dukiya ko nama za ta salwanta, tunda babu mai ci, kaga a cikin sahara ne. Domin haƙiƙa ba shakka za a iya samu 'yan tsirarin mutane a sahara, to amma dai idan ka dubi yawaitar wa'annan nama, za a bar wasu, kaga ba su da alfanu. Saboda haka mutum ya sadaukar gwargwadon iko, amma idan kana sadaukarwa a bisa tafarkin Ubangiji, kana sadaukarwa kamar yadda ya kamata, to ka zama mai nutsuwar zuciya, domin Allah ya yi alkawari a cikin ayar cewa irin waɗannan mutane ba za su ji tsoro ba, sannan ba za su yi bakin ciki ba. To ala ayyi halin Hadrat Muslih Ma'ud sai yake cewa bis da haɗe da waɗannan duka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai matukar karamci, kamar yadda aka rawaito. Sahabbai suka ce a watan Ramadana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yawan ba da kyauta tamkar iska. Haka kuma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadaukarwarsa fa bisa hikima ce da taka tsantsan. Hadrat Abdullah bin Umar ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ina da gwalagwalai da suka kai girman nauyin tihama, wato wani tsauni ne, to da zan raba muku baki ɗaya, kuma ba za ku same ni makaryaci ko maruwaci ba. Sannan akwai ruwaya daga bakin Hadrat Abu Dhar, Allah ya kare da a gare shi, wanda ya ce wata rana muna tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Madina, a lokacin da muka hangi tsaunin Uhudu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abu Dhar. Sai na amsa na ce, labbaika ya manzon Allah. Sai ya ce, gaskiya ba zan yi farin ciki in ga cewa ina da tarin gwalagwalai kamar girman Uhud ba, a ce wai har dare uku ya shuɗe mini ina da dinari ɗaya a tare da ni, sai dai dan abin da kawai na ajiye in biya bashi. Wato hakika zan yi farin cikin wajen rabawa bayan Allah kamar haka da haka. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinka ishara zuwa ga damansa da hagunsa da gabansa da bayansa yayin da yake tafiya. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, waɗanda suka fi kowa tara dukiya su ne za su fi kowa talauci a gidan lahira. Wato waɗanda suka tara dukiyar da ba sa sadaka kenan, su ne za su zama matalauta a gidan lahira. Sai dai wanda ya sadaukar kamar haka da haka da haka, wato wanda ya sadaukar ba zai zama matalauci a gidan lahira ba, wato wanda ya sadaukar ta dama da hagu da bayansa. Sannan sai ya ci gaba da cewa wanda suke sadaukarwa a bisa tafarkin Ubangiji ba su da yawa, wato daga cikin muminai masu kuɗi
su wa'annan ba sa tara dukiya, wato suna sadaukarwa a bisa tafarkin Ubangiji ba tare da tsoro ba, shi kuma Allah yana ci gaba da sadaukar musu da albarkarsa. Sannan Anas ya rawaito cewa wata rana wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bashi dukkan tumakan da suke kiwo tsakanin tsaunuka guda biyu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi baki ɗaya. Wannan mutum sai ya je ga mutanensa ya ce, ya ku mutane na ku shiga musulunci, domin na rantse na Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yawan ba da kyautar da talauci ma tsoronsa take ji. Hazrat Anas ya ce akwai lokutan da mutane suka shiga musulunci kawai domin son dukiya, amma daga sun shiga musulunci sai kaga kuma musulunci ya ratsa zuciyarsa fiye da duniya baki ɗaya. Har ila yau Hazrat Anas bin Malik ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa keɓance wani abu ba wai don amfani da shi gobe. Hazrat Utba bin al-Harith ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa limantan musallar la'asar. Daga nan sai muka ga cikin sauri ya shiga gida, ya dawo ba da jimawa ba. Mai ruwa da ya ci gaba da cewa sai na tambaye shi, ko kuma wani ne dai ya tambaye shi, amma dai ruwa ta ci gaba da cewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar wani gwal ne daga kuɗin sadaka a gida, ba na son ya kasance da ni tsawon dare, saboda haka na je na raba shi. Hadaratu Ummu Salama Allah kare da a gare ta taro ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gare ni, sannan fuskarsa ta ɗan sauya. Sai na ce masa tana iya yiwa ko yana fuskantar wani kunci ne. Sai na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na lura da cewa yanayin fuskarka ya sauya, shin kana fuskantar wani ɗan wahala ne ko kunci? Sai ya ce a'a, sai ce saboda dinare 7 ne da muka samu yammacin jiya, amma wannan dare ya shuɗe musu ba tare da mun sadaukar ba, na manta su a gefen gado ne, saboda haka da na tuna sai abin ya nauyaya a zuciyata. Sannan Hazrat Uquba ya rawaito cewa na taɓa yin sallar la'asar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, da manzon Allah ya idar da sallar cikin sauri sai ya tashi inda ya ratsa tsakankanin sahu, inda ya je farfajiyar gidajen matansa. Mutane suka yi mamakin saurinsa har suka firgita. Daga baya sai zo gare su inda ya ce musu, na tuna wasu gwalagwalai ne da aka ajiye, kuma gaskiya ba na son in ga cewa sun ci gaba da kawar da tunanina daga zikirin Ubangiji. Saboda haka sai na je na ba da umarnin da a raba su. Masihul Maud alaihi salatu wassalam yake cewa yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yakan sadaukar da duk abin da yake da shi ta farkin kyauta. Wata rana akwai wani gwal a gidansa inda ya ɗauka ya raba. Hadarat Muslih Ma'ud ya yi sharhi game da wannan batu inda yake cewa wata rana an kawo kuɗin sadaka, yayin da yake raba su, wato manzo Allah ke raba su, sai dinare ɗaya ya sullube, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta da ya ɗauka. Bayan an ƙidar da sallah sai ya tashi cikin sauri ya isa gida. Sahabbai suka tambaya, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya faru kake hanzari? Sai ya amsa da cewa akwai wani dinare da muka bari, mun manta ba mu raba shi bane, shi ne na so in raba cikin sauri. Wato a takaice duk wata dukiya da ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da saurin rabuwa da ita, irin saurin da zai sa mutum ya yi mamaki, domin duk abin da ya zo gare shi yakan raba a bisa tafarkin Ubangiji. Hadarta Anas ya rawaito cewa an taɓa kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukiya daga Bahrain, sai ya ce ku yaɗa ta, wato ku raba ta a masallaci. Wato dukiya ce mafi girman yawan da aka taɓa kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi sallah bai ma damu da ita ba, bai ma wani tsaya ya kura mata ido ba. Da aka idar da sallah sai ya zo ya zauna kusa da wannan dukiya yana rabawa duk wanda ya gani. To a wannan lokaci ne kuma Hazrat Abbas ya zo ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ma a bani, domin ni ma na ba da tawo gudunmuwa lokacin yaƙin Badar, da kuma wato na ba da fansa ta Aqil, wato ɗan uwansa ne Aqil bin Abi Talib.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to dauke daga ka ciki, saboda haka sai ya cika hannuwansa biyu ya cika tufarsa ya yi kokarin dagawa amma sai ya kasa, sai ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka sa wani ya taimaka mini ya dauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, wannan dai ba zan yi ba. Sai ya ce to aƙalla ka ɗan ɗaga ta ka ɗora mani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, saboda haka sai ya rage, sannan sai ya ƙoƙarin ɗauka, amma duk da haka sai ya gaza ɗaukawar. Sai ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka sa wani ya taimaka ya ɗaukan mani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, sannan sai ya ce to aƙalla ka ɗora mani da kanka. Sai manzo Allah ya ce a'a, saboda haka sai ya ƙara ragewa daga cikin wannan dukiya da ya tara. A nan sai ya ɗaga, sai ya ga ya iya ɗaga ya ɗora a kafaɗarsa, sannan sai ya tafi. Yayin da yake tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kallonsa har sai da ya ɓace. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wata dama da ya samu yakan yi wa sahabbai nasiha da su bi taka tsantsan. Wato ba shakka ni mai kyauta ne, amma ku ɗauka madaidaici, ko da mutum ɗan uwanka ne kawai ka ɗauki abin da kake bukata, kada ka dinka wuce gona da iri. A ƙarshen wannan hadisi mai ruwayar ya kawo nasa sharhi inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mamakin irin kwaɗayin Hazrat Abbas, amma gaskiya wannan mai ruwayar ne ya ƙari. Kawai tana iya yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai yana kallonsa bane domin kwaɗayinsa, akasin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana iya yiwa yana tuna lokacin da sahabbai suke cikin talauci ne da kuma yanayinsu, saboda haka sai ya ci gaba da tunani yadda waɗannan mutane suka ci gaba da yin sadaukarwa da mawuyacin hali da suka shiga, da kuma yadda Allah subhanahu ta'ala ya sanya musu albarka. Haka kuma sahabbai da dama sun ce wannan ƙarshen ra'ayi ne kawai na wannan sahabi da ya sharhi, ba wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana duba kuɗinsu ba, a tayi wani abin da ke ratsa zuciyarsa na daban. Hadrat Jabir bin Abdullah ya rawaito cewa ba a taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wani abu ya ƙi ba. Hadrat Sahad bin Sa'ad ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar kunya, a duk sanda aka tambaye shi wani abu sai ya bada. Ibn Abi Khaythama ya rawaito daga gurin Hazrat Ali cewa a duk sanda Hazrat Ali zai bayyana siffa da halayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa karamci. Hazrat Sahal bin Sa'd ya rawaito cewa wata mata ta zo da burda, wato wata nau'i ce ta tufa, sai ta ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na saƙa maka wannan da hannuna domin ka saka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓa domin yana buƙatar irin wannan tufa. Wata rana sai ya fito sanye da wannan tufa a gare shi. Wani mutum daga cikin mutane sai ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Allah ka bani wannan tufa in sanya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ba damuwa. Saboda haka ya ci gaba da mutane, bayan wani lokaci ya shiga ciki ya nannaɗe ta, sannan sai ya tura wa wannan mutum wannan tufa bayan ya sanya wata. Sai mutane suka ce wa wannan mutum abin da kai ba daidai ba ne, ka san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa hana wanda ya roƙa ba. Wannan mutum sai ya amsa da cewa na rantse da Allah na roƙa ne kawai domin idan na mutu ta zame mini likkafani. Hazrat Sahal Allah ya ƙara yadda a gare shi daga baya ce wannan tufa aka yi amfani da ita ta zamewa wannan mutum likkafani. Akwai ruwaya daga bakin Hazrat Miswar bin Makhrama wanda ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba tufofi ga mutane, amma sai dai kuma bai ba wa Makhrama ba. Makhrama sai ya ce wa ɗansa, ya ɗana zo mu je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗansa Miswar ya rawaito cewa sai na tafi tare da shi inda ya ce mini je ka ciki ka yi mini sallama zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Miswar ya ci gaba da cewa a wannan lokaci ina ɗan yaro, inda na shiga ciki na kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ce masa mahaifina ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da ɗaya daga waɗannan tufofi a hannunsa, sai ya ce wannan na keɓance maka ne. Wato ko kafin Makhrama ya bayyana ƙorafinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan tufa, sai ya ce masa ya ajiye masa wannan. Mai ruwa da yake cewa
lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Makhrama sai ya ce masa wannan tufa tasa ce, kuma Makhrama sai ya kasance farin ciki. Sannan akwai ruwaya inda aka ambato cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane Hazrat Makhrama wato ta hanyar muryarsa inda ya fito, maimakon a ce wannan ɗa ya shigo, shi ne ya fito da kansa, inda ya ɗauki wannan tufa ya fara nuna masa ingancinta ya ce ya ajiye masa wannan ne kawai. Hadras Anas bin Malik ya rawaito cewa wata rana muna tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanya tufa daga Najran da aka kawo. Sai wani balaraban bakauye ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja wannan tufa da karfi ta baya. Na dubi gefen wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda naga cewa yadda aka ja tufar za ka ga cewa ta yi masa alama a wuya. Wannan sai balaraban bakauye ya ce, ya Muhammad ka umarta a bani daga cikin dukiyar Allah da ka mallaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dube shi ya murmushi, sannan sai ya umarta da a bashi wani abu. Wannan abu ne da aka bayyana kuma kamar yadda Hazrat Abu Huraira ya ambata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna tare da su cikin taro ya tattauna da su. Idan ya tashi zai tafi su ma sai su tashi har sai ya shiga ɗaya daga cikin gidajen matansa. Wata rana yayin da yake tattauna da mu sai ya tashi, mu ma muka tashi. To a wannan lokaci ne muka ga wani balaraban bakauye wanda ya ja wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tufarsa har ta sanya tufar ta yi masa shacin da ya ja. Hazrat Abu Huraira ya bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da ɗan taushi. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi wannan balaraban bakauye sai ya ce ka cika waɗannan raƙuma guda biyu da dukiya, domin ba daga dukiyarka bane ba kuma daga dukiyar mahaifinka bane ba. Wato ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakkausar magana. Mai ruwayar ya ce a ina neman gafara daga gurin Ubangiji, ina neman gafara daga gurin Ubangiji kuma ina neman gafara daga gurin Ubangiji. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da neman gafaran Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan baka komai ba. Wato ka sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai ya hana shi ba, ya bashi sharadi ne, yace sai ka sa na dauki fansa game da yadda ka mu'amalance ni. Amma shi wannan balarabin ba kauye sai ce a'a ba zan bari ka dauki fansa ba, ba zan bari ka dauki fansa ba. Shi kuma domin sai yake balarabin ba kauye yake cewa domin baka rama sharri da sharri. Wato wannan balarabin ba kauye yayi hikima. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda baya rama mugunta da mugunta, kaga ai ba zan bari ka ɗauki fansa ba, ni na yi kuskure amma kai ba za ka yi kuskure ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, sannan sai ya umarci Hazrat Umar da ya cika ɗaya da raƙuman wannan ba ƙauye da hatsi da dabino, saboda haka ba wai kawai ya ba shi dukiya ba, sai da kuma ya yafe masa wannan kakkausar mu'amala da ya yi masa. Sannan Hazrat Jabir bin Abdullah ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idan na samu dukiya daga Bahrain zan ba ku kaza da kaza da kaza. Wato yayi ishara da hannuwansa guda biyu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu kafin wannan dukiya daga Bahrain ta iso. Bayan rasuwarsa wannan dukiya aka kawo wa Hazrat Abubakar. Sai Hazrat Abubakar ya umarta da aishela da cewa duk wanda aka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yi wa alkawari ko kuma yake bin manzan Allah bashi to ya zo. Hazrat Jabir sai ya ce sai na tashi na ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dukiya daga Bahrain ta zo zai bani gwargwado kaza da kaza da kaza. Hazrat Abubakar sai ya cika hannayensa guda biyu a haɗe sai ya ce in ƙidaya. Sai na ƙidaya sai na ga cewa ta kai dirhami 500. Sannan sai ce to ɗebi ninki biyu. Wannan dukiya Hazrat Ala bin Hadrami ne ya turo wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da a matsayin gwamnan Bahrain. Hazrat Ala ya ci gaba da riko da wannan matsayi har bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Harun bin Riyab ya rawaito cewa wata rana dirhami 70,000 aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bisa wannan ruwaya an ce wannan ita ce dukiya mafi girma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa samu. Aka shimfiɗe wannan dukiya akan tabarma.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi yana rabawa, duk wanda ya zo ya tambaya ba a bari ya tafi sai an bashi har sai da dukiyar ta kare baki ɗaya. Wannan ruwaya ta ce ita ce dukiya mafi girma, ko da yake daga baya an samu dukiyar da tafi wannan da ta zo, ko da yake muna iya cewa ko dai a bisa ilimin mai wannan ruwaya ko kuma a lokacin wannan ruwaya ita ce dukiya mafi girma da aka kawo. Sannan dukiyar da ta zo daga Bahrain ai mun ga ruwaya ta ce ita tafi yawa. Sannan Abu Huraira ya rawaito cewa wani mutum ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ranto rabin hatsi na wask ya bashi, wato wask ɗaya ya kasance kamar sa'a 60 ce. To daga bisani wannan mutum da aka ranta daga gare shi ya zo ya nema da a biya shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi wato cikin wax, ya ce rabi na bashin da ake binka, rabi kuma kyauta. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ranci rabi, amma da wanda ya zo karɓa, wanda aka ranta daga gare shi ya zo karɓan bashinsa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi cikakke. Wato kada mutum ya kasance yana jinkirta biyan bashi ko kuma ya dinka shayi. Hadrat Sa'ad bin Sahal Sa'idi ya rawaito cewa an taɓa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tufar da aka saƙa da baƙin zare. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sanye da ita cikin sahabbai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ba ku ga kyanta ba? Sai wani balaraban ba ƙauye ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayena su zama fansa a gare ka, ka bani kyautarta. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya taɓa hana wanda ya roƙa, saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuɓe ta ya bashi. Akwai ruwaya da ta zo daga bakin Ibn Umar, Allah ƙare da gare shi, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai wata tufa daga wani mutum mai sai da tufa a bisa dirhami 4. Bayan ya sanya wannan tufa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai wani mutum daga cikin mutanen Ansar ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ka kyautar min da ita, Allah ya tufa taka da tufar gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tube ta ya bashi. Daga nan sai ya koma ga wannan mai siyar da tufar, ya ƙara siyar wata a dirhami 4. Wato a cikin dirhami 10 da yake da shi sai ya zama saura dirhami 4. Wato 4 ya sai tufa ta farko, 4 ta tufa ta biyu. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake hanyarsa ta dawowa, sai ya ga wata baiwa tana kuka a hanya. Ya tambaye ta me ke sanya ta bakin ciki, sai ta ansa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangijiyata ta bani dirhami 2 in sai fulawa, amma na batar. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata dirhami 2. Sai ta tashi za ta tafi, amma sai ta fara kuka kuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tambaye ta, me yasa kike kuka? Yanzu ai kina da dirhami 2, je ki sai wannan fulawa. Sai ta ce, ai fargaba nake kuma yanzu za su ɗauki mataki a kaina tun da na jima. Za su tambaya ina na je. Da jan haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi ta gida. Da suka iso gida ya musu sallama. Sun gane cewa muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, sai suka yi shiru. Sai ya ƙara musu sallama, suka yi shiru a karo na biyu. Ya ƙara musu sallama a karo na 3. To a nan ne sai suka amsa sallamarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, shin ba ku ji sallama ta a karo na farko ba? Sai suka amsa da cewa ba shakka mun ji, amma muna kwaɗayin ka ci gaba da yi mana sallama ne, shi yasa. Wannan ita ce shauƙi da sadaukarwar sahabbai. Sannan sai suka tambaya, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayena su zama fansa a gare ka, me ya kawo ka nan gurin? Sai ya ce, wannan yarinya tana fargaba za ku ɗauki mataki a kanta. Sai wannan ubangidanta ya ce, kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, na ‘yanta ta bisa saboda Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da nagarta da gidan aljanna. Sannan sai ya ce, Allah ya sanya albarka a cikin wannan dirhami guda 10. Ta wannan dirhami guda 10 ya suturta annabi, ya suturta ba ansare, sannan kuma ya sanya baiwa ta samu ‘yanci. Hadarat Uthman, Allah ƙara yadda a gare shi, ya taɓa kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun inabi a matsayin kyauta.
a wata ruwayar an ce dabino ne maimakon inabi, wato wata ta ce dabino wata ta ce inabi. Ala iya halin an ce wani almajiri ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi kyauta, sannan sai Uthman ya sai wannan inabi daga gurin wannan mabaraci dirhami ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Uthman ya sake bashi, wannan mabaraci ya sake zuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake bashi. Abin da ya faru sau uku, wato idan Hadrat Uthman ya siya sai ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta, shi kuma wannan mabaraci sai ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi kyautatta, ya masa sadaka. Daga bisani sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya masa magana ta hikima, ya ce ya kai wani kaza, kai mabaraci ne ko kuma a'a kai ɗan kasuwa ne, domin ba haka ɗabi'ar mabukaci yake ba, wato kana karɓar wannan abu ka je ka siyar sannan ka dawo da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato bai ƙi bashi sadaka ba, amma kuma sai masa nasiha cewa haka bai kamata ba. Hadrat Abdullah bin Salam ya rawaito cewa lokacin da Allah ya umarci shiryar da Zaid bin Sana'a, sai ya bayyana mana dukkan siffofi na annabta a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai guda biyu. Guda biyun shine wato karamcinsa yakan ci galaba akan fashinsa. Na biyunsa kuma gwargwadon yadda mutane suka tsatsara masa gwargwadon haƙurinsa, saboda haka sai na nemi damar gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala iya hali na samu dama kamar yadda Zaid bin Sana'a ya rawaito, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gidansa, Hazrat Ali bin Abi Talib na tare da shi. Yayin wannan lokaci wani mutum ya zo a kan abin hawa, balarabin ba ƙauye ne, ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen ƙauye kaza da kaza kusa da Basra sun shiga musulunci, kuma na gaya musu cewa idan sun shiga musulunci za su samu dukiya. Yanzu saboda rashin ruwa gashi suna fuskantar fari da kunci. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan sun bar musulunci saboda kwaɗayi da son dukiya kamar yadda suka yi musulunci saboda son dukiya, da ina ganin in kaga ya dace kana iya tura wani domin ya taimaka musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya dubi wannan mutum, sannan ya dubi Hazrat Ali wanda ke tare da shi, sai ya ce yanzu dai babu abin da za mu iya tura musu. Zaid bin Sana'a sai yake cewa ina zaune a wannan guri ina lura, sai na matso kusa na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin za ka siyar mini da dabinan gona kaza da kaza a bisa ma'auni kaza a lokaci kaza? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya kai ba Yahude, ina iya siyan maka da dabino a lokaci kaza da kaza, amma kuma ba zan iya ce maka lalle sai ta zo daga lambu kaza da kaza ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na ce masa to ba shakka, sai muka yarda, saboda haka sai na bashi wato gwalagwalai mithqal 80 cewa zai bani dabino kaza a lokaci kaza. Mithqal ɗaya ya kasance gram 4.25 ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba wannan mutum da ya zo neman taimako gwal, ya ce ka taimaka wa innan mabukata. Zaid bin Sana'a ya rawaito cewa saura kwanaki 2 ko 3 kafin lokacin da muka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika, inda na zo ga manzon Allah na damƙi tufarsa cikin fushi, sai na ce masa ya Muhammad, ba za ka biya ni haƙƙina ba? Na rantse na san ɗabi'ar mutanen Banu Abdulmuttalib, mutane ne masu sakaci wajen biyan bashi, sannan kai ma kuma na san ɗabi'ar ka ta rashin biyan bashi da wuri. Ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya wannan ba ɗabi'arsa bace ba, to amma wannan mutum maƙiyi ne kuma yana da ƙiyayya a zuciyarsa, ko kuma a'a yana son ya gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ala iya halin abin da yake kenan. Sannan sai ya ci gaba da cewa a wannan lokaci sai na dubi Umar, Allah kare da a gare shi, yana tsaye kusa, idan sai cika da fushi, sannan ya dube ni cikin fushi ya ce mani ya kai maƙiyin Allah, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake yi wa magana haka kamar yadda na ji, sannan kai masa irin wannan mummunar mu'amala? Na rantse da wanda ya turo shi da gaskiya, ba don mutunta shi da nake ba, da yanzu na datse kanka da takubbata. Zaid sai yake cewa
a daidai wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi Umar cikin saukin kai da nutsuwa yana murmushi, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya kai Umar, maimakon kai fushi, ai ni da shi ya fi kamata kai wa nasiha, ni da nasihar in cika wato haƙƙin da ke kaina in sauke shi ya kamata kai in biya bukatunsa. Ya kai Umar, ɗauke shi ka je ka biya shi abin da ya kamace shi, sannan ka ƙara masa sa'a ta dabino guda 20. Sai na tambayi Umar, me yasa aka bani wannan ƙari? Sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in baka ne a sadadiyar tsaurin da na maka. Sannan sai na tambayi Umar, shin ka san ko ni wane ne? Umar ya ce a'a ban sani ba, kai waye? Sai na ce masa ni ne Zaid bin Sana'a. Hazrat Umar sai ya tambaya, wannan babban Bayahudan malami? Sai ya ce malamin Yahudawa. Hazrat Umar sai ya ce, duk da kasancewarka babban malami, don me za ka yi irin wannan mummunar mu'amala ga manzon Allah? Sai na amsa, ya Umar, lokacin da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan ayoyi na annabta sun bayyana sai dai guda biyu wanda ban taɓa ganin su ba. Ɗaya shine shin haƙurin wannan annabi za su ci galaba akan fashinsa? Na biyun kuma shine wato gwargwadon yadda mutane suka yi masa mummunan mu'amala gwargwadon yadda zai nuna haƙuri. Yanzu kuma na gwada wa'annan ma'auni guda biyu. Ya kai Umar, ka zama shaida cewa yanzu ina farin cikin karɓar Allah a matsayin Ubangijina, Musulunci addinina, kuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabina. Haka ka zama shaida cewa rabin dukiyata, domin ni mutum ne mai dukiya, yanzu na ba da ita sadaka ga Umar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar sai ya ce, a'a, ka ce dai ga wasu al'umma ta manzan Allah, amma domin al'umma manzan Allah suna ba za ka iya ƙida su ba. Sai ya ce to ga wasu, saboda haka sai na ce na yadda. Saboda haka sai Zaid ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na shaida babu wanda ya cancanci bauta sai Allah, kuma na shaida cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa, na yi imani da shi. Haka Zaid ya shiga musulunci, ya tabbatar da gaskiyar manzon Allah, sannan kuma ya masa mubaya'a. Daga bisani ya halarci yaƙe-yaƙe tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance tare da shi har rasuwarsa yayin da yake dawowa daga yaƙin Tabuka. Malami ne Bayahude, yana da kyakkyawar ɗabi'a, ya ga dukkan ayoyi ya shiga musulunci. Wannan ita ce ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai kawai ya karɓi bashi domin kubutar da mutane daga yunwa ba, amma kuma saboda kyakkyawar halayyarsa Bayahudan malami ya shiga musulunci. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.